Ya Allah, ni ce, na sake zuwa, ina buƙatar taimakonka. Ka san halin da nake ciki, ka san abin da ke damuna, ka san abin da ke hana ni bacci, ka san abin da ke hana ni walwala, ka san duk matsalolina. Ni ce Allah, na sake dawowa, ka taimaka min wurin kawo ƙarshen wannan matsalar. Ka san bani da kowa sai kai. Bani da mai jin kuka na sai kai, bani da mai biya min bukatuna sai kai. Karunga na kasa yin komai, na kasa jurewa. Ka taimaka min kamar yadda ka saba. Ka taimaka min ya Allah.